so sai na tambaye shi ina ne Azare, sai ce wani ƙauye ne kafin Wudil, gaba da Wudil. Sai ya ce min Hafsat kin san ina son ki? Na ce mai ina san kana so na Ahmed, wannan irin magana ne. Shikenan maganar mu ta ƙarshe da ni da shi sai na ji ina jin zafi, na ji ina jin sanyi, na ji ina jin yunwa. Na je na dafa indomi guda ɗaya, na kawo falo, na sa da tukunyan, na ɗauko blanket na lulluɓa, na fara cin indomin na batta. Sai wani ɗan juma ya zo sai ya ce min ina wayata take. Sai na ce mai ga wayata nan. Sai na ce mai meye, sai ce in zo mu tafi gidan Ali. Sai na ce mai Ahmed ya rasu. So shine abin da ya faru. Ba wani ne ya gaya min ba, san akwai abin da a jikinka ma za ka ji. To na shiga wani irin yanayi wanda lokacin ina ta kaba. Sai akwai wata Asma'u, ita take kwanciya a bayana, na zo ni kwanta a kan katifa, sai in kwanta a gefen haka, sai ta kwanta a bayana, sai in ji kamar ana kwashe ni. Idan naga mutum yana dariya sai in tambayi mama, in ce mama ni yaushe zan fara dariya? Sai ta ce min zaki dariya lokaci. Ina tuna Ahmed, ko da mutum ne ya tsayar da ni ina tafiya ce ina son ki, sai na tuna Ahmed, saboda Ahmed mutum ne wanda yake daraja mace, yake mutunta mace, yake ba mace duk wani girmanta, yake sanya gade rayuwar mace a cikin ingantacciyar rayuwa. Fatabarakar Rahman, ba abin da zan Ahmed sai dai addu'a. Shekaran mu 1 da wata 6. Yau bayan rasuwa Ahmed na aure har guda 2, amma kuma duka Allah bai tabbatar da zaman ba. Rashin zaman aure na duka ba shi da alaka da rashin Ahmed ko kuma tunanin Ahmed. Ina da wata swaitar shi har gobe hajji wata nana. Duk lokacin da na daga swaitar na kalle ta ina jin daɗi, ina tuna abubuwa da yawa. Babu wani abu da zai sa in manta da Ahmed. Wani lokaci idan na sa shi akan status dina ina mai addu'a sai a ce wai har yanzu baki manta da shi ba. Wani ya taba gani ya ce tunda nake binki ban ga kin sa hoton Ahmed ba sai yau, ashe baki manta da shi ba. To wani abu ne da ba zai taba gogewa a cikin rayuwata ba. Ahmed rabina ne, so babu mantawa tsakanina da Ahmed. A tsawon zamana da shi na shekara 1 da wata 6 na yi bari sau 2. A zaman aure na da Ahmed na shekara 1 da wata 6, komai ina tuna akan Ahmed, saboda Ahmed bai hada ni da komai ba wallahi. Ahmed ya daraja ni, ya mutunta ni, ya bani kulawa. Fatabarakar Rahman, duk macen da ta samu miji kamar Ahmed, Allah ya ji kanshi da rahama, ta gode ma Allah.